To jama'a barka da warhaka, sunana Musa wanda aka fi sani da Lil'aki. Nan dai ni da abokaina ne mun fito za mu taron Maulidi wato jerin gwano. To gashi mun fara isowa wajen taro, jama'a sun fito kamar yadda ya dace. Gaskiya dai abun ya ƙawata, sai wanda ya zo ya gani, amma ku taho tare da ni za mu je har zuwa lokacin da na iya kaiwa. Masha Allahu, gaskiya dai na ga makaranti daban-daban, kayan sawa daban-daban iri-iri, an ci ado, an yi kwalliya. Amma mu je zuwa za ku ga kowace makaranta zan nuna muku su ɗaya bayan ɗaya. Ga wasu masu fararen kaya, al'amarin nasu ya bayar, ga wasu makarantar yara a bayansu, can baya ga wasu zugan 'yan mata su ma. An tafi in uniform, anko ya bi jiki sosai. Gaskiya dai akwai abin burgewa. Nan yayin da na iso kan wani kwana kenan, wata mota na fitowa, ina so ta ɗan jira ta wuce kafin na tsallaka na ci gaba da ɗauka. Yauwa to, in wuce bari in samu in tsallaka in je in ga su wanene suke wucewa. Na ga hankalin mutane ya yi kansu sosai. Na ga mutane duk hankalin kowa na kansu. Bari in je in gani nima, in gane ma idanuna. Yauwa na tsallako kenan. Masha Allahu. Wannan ahalin Shehu Gajali kenan. Gaskiya al'amarin ya tafi da kyau. Masha Allah. Shehu Gajali. Gaskiya dai sun fito da kyau. Masha Allah, Masha Allah, gaskiya fitowar su ta yi kyau. Kai da ka ga fitan wa'annan kasa akwai girma a ciki. Alhamdulillah. Baya da su ga wata tawagar ma tana biyowa. Wannan akwai dattabai a cikinsu sosai. Masha Allah. Tafiya dai na kan tafiya. To baya da su ga wata tawaga nan ma. Kuma dai to alhamdulillah. Abin dai sai wanda ya gani da idonsa. Kaga sai zikiri suke yi. Al'amarin na tafiya da kyau, gwanin sha'awa. Wannan da ka gan su ka san akwai abin a jikinsu. An ɗan samu traffic, tafiyar ta ɗan tsaya, yawwa an ci gaba da motsawa. Masha Allah. To kun san ni ban kika san tsayawa waje ɗaya ba. To yanayin yadda wa'annan suka fito ne, ga su Malam Nasir ma sun wuce, sha'iri Malam Nasir shi ma ga tawagarsa. Yanayin fitowarsu ne gaba ɗaya tsaye da ni a wajen nan, amma bari ɗan ƙara kallo kaɗan sai mu ƙara gaba. Yawwa to kun ga wasu yara nan ma masu shuɗi, motar su shuɗi, kayan su shuɗi. 'Yan matan su kai, 'yan matan sun fi haɗewa gaskiya, kuma akwai karsashi a jikinsu. Soyayya ta cika zuciyarsu. Masha Allah. Nan baya ma kowa da salonsa. Nan baya ma ga wasu suna fitowa a hankali. Gaskiya dai abin sai wanda ya zo gani, salo-salo daban-daban, shiga daban-daban. Alhamdulillah. Gaskiya wanda bai je ya gani ba an bar shi a baya, sai wanda kuma suka kalli wannan bidiyo su Allah ya taimaka na je wajen. Gashi nan na kawo musu kai tsaye zuwa cikin wayoyinsu. Ga wasu ma nan sayyadodi sun wuce su ma da nasu salon, kidan suna bin su a baya.
To ga wata makarantar ma ga babu fa da ƙwarya an wuce. To ga wasu salon, wannan su ne ƙananun sojoji kenan. Masha Allah, gaskiya sun sha ɗamara mazansu da matansu. Abin ya burge ni sosai. To baya da su ma ga wata tawagar. Ok, wannan motar su ce fa ashe. To masha Allah, baya da su ma ga wata tawaga su ma ta yara. Ina ga duk tafiyar ɗaya ne. To ga wasu ma daga bayansu masu mandirai da ba su fara bugawa ba, amma dai sun biyo layi. 'Ya'yan matansu su ma a baya. An ɗan samu traffic an tsaya saboda yanayin cinkoso da kuma wasu layukan da muka wuce a baya wasu suna kan fitowa suna jona layi. So shi yasa ake ɗan yawan samun traffic ana ɗan tsayawa. Amma kasancewa ni ɗin na haɗi ta ɓarya ne, to zan iya ƙara gaba. Ga wasu tawagan yara nan ma ni na yi gaba abina. Masha Allah, ga wata babban makaranta nan ma suna tafiya cikin ƙasaita. Shehunsu a gaba. Mun gode Allah. Ni dai na ƙara gaba. Nan ga 'yan matan makarantar a bayansu. Dama a kowace tafiya maza na gaba a share hanya, mata za su biyo baya. Ga kuma ƙananan yara a baya. Al'amarin dai sai wanda ya je gani. Ga wasu ma masu shuɗi sun sha ɗamara, wannan sojojin musulunci kenan. Masha Allah, gaskiya su ma shigar tasu ta burge sosai. An tafi a uniform anko. Alhamdulillah. Masha Allah, shigar tasu kala biyu. Manyan suka sa farare, ƙananan suka tafi da shuɗi. Yadda kuke gani dai ga mutane ana nishadi. Masu shiga shauƙi da masu kallo duka gasu nan an taru waje ɗaya. Ga wata tawaga ma ta zallan 'yan mata. Ina ga makarantar zallan 'yan mata ne. Ga wasu shiga da suka burge ni sosai duk a cikin tafiyar nan. Wa'annan sun fi burge ni gaskiya, kayan su ya mun kyau, sai dai su 'yan kaɗan ne. Duk da na wuce na yi gaba na ga wata tawaga, amma na ce kai bari dai in sake dawowa baya in kalli wannan shigar tasu. Gaskiya ta mun. Masha Allah. Da abokina ma ya dage shi kam su yake ta ɗauka, sai a hankali. Gaskiya shigar su sai ka ce irin amaren Larabawan nan. To ga wata zuga nan ma da manyan sha'irai a sama. Na ƙaro gaba. Ga wasu masu pink, gaskiya su ma sun haska. A takaice dai ni ban zauna ba a wannan yini, yawo kawai nake ta yi, ina ta ƙara gaba ina kutsawa. Abin ma da zai baku mamaki fa da zazzabi a jikina. To amma abin da rai yake so ya za a yi. Tafiya ta tafi dai, ga makaranti da yawa sai wucewa suke. Abin dai sai wanda ya zo ya gani. Ga wasu nan ma masu ruwan madara. Su ma tawaga biyu ne. To ga sojojin musulunci kuma. Wa'annan su ne sojoji na gaske.
yanda suke abin da yanda aka tsara shi da yanda tafiyar take gaskiya sun burge. Matansu da mazansu kowa ya iya, wannan sai dai sojoji ma su zo su ɗauki salon taku a wajensu. Ana yi ana rera waƙe-waƙe. Abin da ya sai wanda ya zo ya gani. Ji yadda suke tafi da abin cikin salo da ƙwarewa. Gaskiya dai abin ya burge, shi yasa na kasa wuce wajen. Na kasa na wuce na bar wajen duk da na fara gajiya ma sosai. Abun mamakin shine har matan fa su mata dai suke yadda mazan suke yi. Gaskiya dai al'amarin ya burge sosai. To nan da gefe ma ga wasu su kuma sun biyo wata hanya daban, su ma tawagar tasu da yawa sosai, na ga har da manya. Gaskiya wa'annan zugarsu ta yi yawa. To madalla, nan yayin da gajiya ta fara shiga jikina kamar yadda na gaya muku akwai zazzabi a jikina. Nan na fara ɗaukan hanyar komawa kenan. To nan gaba ɗaya na fito zan gudu gida kenan. Na ce to bari ku ganni ni ne naku mai ɗaukan hoto. Na fito zan koma kenan, na gaji amma kuma akwai abin a raina. Haka nake juya ina sake ɗauka. Wanda ya gane wace jiha ce wannan ya samun a comment section, saboda zan tafi gida kasancewar na gaya muku da zazzabi a jikina. Na gode.